me za ka so mutane su sani game da irin halin da kuka shiga? To labari ne mai tsawo, amma da na dawo na ɗan jin wasu labaruka wanda ya saba ma abin da mu ya faru da mu. Kun ga nan mun zo ba ni kaɗai ba, da duka waɗanda suka zama cewa an saka kwanan nan. Abu ne wanda da ya faru, wanda ba wanda zai fatan wani nashi ko kuma wani ma ko makiyinsa abin ne ya same shi. Amma daga kama mu sun canja salo da yake yawanci an kama mutane kada su gudu ɗaure su ake yi. Ga misali mu da muka je ma kwance mu aka yi, yawanci daga cikin mu da aka ɗaure mu hannu ma sakin su aka yi. Suka faɗi cewa wannan abu ba da mu suke yi ba, da gwamnati suke yi. Sun yi abubuwa da dama na sai dai mu musu adalci mu faɗi gaskiya. Duk inda yadda za a yi wanda aka kama a mutunta shi sun yi mana. Da misali mun ci an yi amana yanka na sa kusan guda 6. In ba magani suna iya gwargwado wajen kawo wannan. Da kuma ni abinda ba zan taɓa mantawa ba, da roƙo da muka nuna cewa ita mai ɗakina ba ta iya haihuwa, suka ba ta dama ta tafi gida. To wannan sai dai mu gode ma Allah da kuma nuna cewa lallai akwai tausayi a cikin zukatansu. Roƙon da muke yi matsalansu da gwamnati don Allah su samu su je su sasanta, don yanzu ba abin da ke tayar mana da hankali da irin 'yan uwa da muka yi zaman nan da su, muka baro su cikin halin da muka bar su. Baccin kirki ba ma iya yi. Mun yi alkawari, su kansu sun ba mu dama mu anshi sakonni mu je mu ga 'yan uwansu. Mun zo mun ga wasu 'yan uwa da dama daga cikinsu wanda ba za abincin ci ma yana neman gagaransu. Muna so don Allah a gaggauta yadda za a yi a taimaka a samu wa'annan bayan Allah su dawo gida. Wata tambayar da wasu da dama suke yi ita ce ma, shin gaske ne sauran mutanen da kuke ci a sako suna nan a raye? Lafiyansu lau, daidai da musgunawa ko wani duka ko wani cin mutunci babu. Na dawo abin da ƙara bani takaici, mahaifiyata aka zo aka ce an bar macizai suna ta saran mu muna mutuwa. Magana ce na ƙarya, na ƙara tayar da hankali. Mutanen nan suna da wata manufa wanda gwamnati ta fi kowa sani, mu ba mu san abin da suka sani ba. Amma dai don Allah akwai yara ƙanana da kuma wa'anda akwai wanda albashinsa ma 20,000 a wata. Ɗawainiya ɗan alfarman da yake ɗaukan jakunkunan mutane da su suke samun abin da suke cikin harkan jirgin nan. Don Allah mu daidai da kwana ɗaya ba ma son su ƙara, inda hali mu sa'a su dawo gida cikin iyalansu. Kuma wannan mutanen akwai kafa da zai yiwu, ana da labari daban-daban. Mu kafin mu ga irinsu ma ana cewa yanka jini suke suna sha. Mutun da muka je in banda karatun Kur'ani da zuwa su yi mana wa'azi cewa muna cikin wani yanayi wanda kuma abu ne da ya kamata a ce malamai sun zo sun haɗu an tattauna akan wannan maslaha. Ba wanda bai san musulunci, ni musulmi ne, waye bai san shari'a, amma ya za a yi yadda ba a kafa ta ba sai an cutar da akwai wanda suke son su rayuwarsu, ba sai an cutar da su ko sun cutar ba. To da Allah mu roƙo muke yi a samu maslaha akan wa'annan bayan Allah su dawo gida. To amma maganar da kai akwai rahotanni a baya da ke nuna cewa akwai wanda aka halba da bindiga, shi ya gaskiyar wannan labari? A'a, wannan magana akwai yara cikinsu. Yaran nan kuma wasa suke da bindigogi. Na farko inda muke kwana aka taɓa samun ana ce mai accidental discharge. Wani ya ɗana bindiga ba tare da gangan ba. Ɗakinmu na farko aka fara samu, muka ci sa'a. Ita tana kallon wani bishiya sai ta je ta daki wannan bishiyan. Na biyu shi kuma da ba a ci sa'a ba, daidai da abokin zamansa sai da ya ce masa daina wasa da wannan bindigan kada ta tashi. Da ta tashi ko wani bawan Allah yana zaune ma yana wuridi, ta zo sai ta gogi cikinsa, muka ci sa'a ba ta abin nan ɗin shi ba. Da yin wannan abin duka manyansu sai da suka zo hankalinsu ya tashi, suka ringa ba mu haƙuri. Suka ce wannan abu ba da ganga daidai da ɗauki bindiga, mutumin da bai dukan ka me zai sa ya ɗauki bindiga ce zai harbe ka. So ana ɗaukar rahotanni da ba daidai ba, ana yaɗawa, kuma dan Allah wannan abun ba adalci ake ma waɗanda suke cikin wannan waje ba. Kenan kana ji a jikinka cewa akwai yiwuwar mutanen nan za su saki sauran na hannunsu? In Allah ya yarda mu daidai da mu kanmu muna ƙara roƙo, kuma za mu ci gaba da roƙo da su
akwai 'yan jaridu da dama irinku da muka ba da sunayenku cewa lallai ku shigo cikin wannan abu saboda a samu wa'anda za su duba su auna a ga abin da ya kamata a yi an yi kowa ya dawo ga iyalinsa cikin ƙoshin lafiya. Amma kun ji labarin da ake cewa kuɗi hankalinsa yanzu ya karkata akan kuɗi saboda haka waɗanda kuke so a sakon nan ila sai an ba da kuɗi. To ni ban da wannan masaniya ni dai yan uwa sun taka rawan gani kamar yadda na gaya ma ni tun farko ma an ɗauki mai ɗaki na an sako ta ba an shi kusi ni ne dai mai ba da kuɗin. To abin da suka tattauna da iyali wallahu a'lam ko kuma abin nan ba fatan mu umma ai ana beli ko ba haka ba umma ana yi mai gagar gwamnati fi sabilillahi a zauna in hakan ne a samu maslaha a yi abin da ya kamata bayan Allah nan su dawo gida. Batunan da ake cewa so da yawa sun sha gaya mana su kuɗi ba shi bane a gabansu suna da matsala da gwamnati wanda sun fi sanin tsakaninsu ni ba na zo bane in zama ɗan shari'a in ba mai laifi su sun fi sanin tsakaninsu na farko akwai yaransu da kuma malamansu da kuma abubuwa da aka ninga musu su ma na cin zarafi a prisononinmu so da yawa sukan faɗa cewa kurkukunmu ya ɓace fiye da akwai nau'i na zalunci da yawanmu kuma a cikinmu akwai wanda sun taɓa shiga remand sukan faɗi cewa abincinmu da muke ci a wannan wajen ya fi abin da ake bada abin ba sai na tsaya ko 'yan jarida bane na muku bayani kun san irin yadda harkan gwamnati take in an bada kwangilan abinci da yadda ake gudanar da aiwatarwa da kuma yadda kuma suke cin abinci na san za ku iya shiga ku je ku duba. Tashi ba gaskiya bane cewa macizai sun ta sarin ku. A to ana ma bayani ai kaji ba wanda maciji ya sara mun kashe macizai 10 da kunami 2 wasu daga cikin macizan ma su ne suke kashe mana ba wanda maciji ya sara. A cikin damuwar da ake maganar cewa an shiga ita ce maganar 'yan uwansu suka ce suna gidan bursuna amma gaske ne an ce sun riga sun karɓo su a wannan harin da aka yi Abuja ila an ce kun magansu ila da wannan kuma ana sa ran 'yan uwanku su dawo. Ni ba wanda muka gani ba mu ga wasu prisoner ba mu ga kowa ba mun dai ji a gidan rediyo cewa an fasa prison ina gwamnati ta san wanda ta fasa prison ko kuma a bincike a san waye ya fasa prison in su ne mu dai ba su zo ba mu gansu ba kuma sun yi alƙawarin za su fitar da mu ran sallah kuma sun fitar da mu ran sallah. Daga ƙarshe ganin cewa an kwashe ku an shiga da ku daji fiye da kwana 100 shin a waje kuke kwana ko wani yanayi kuke zama a wurin? To na farko sun sha kawo cewa gwamnati ne ta ki bada haɗin kai har muka daɗe haka shi yasa yanzu muke tunanin waɗanda suka rage kada su ma su daɗe su kai wannan fatanmu shine daga farko mun fara abin kwana ƙasan bishiya aka kawo tabarmi da za mu kwana a kai daga baya aka yi ɗakunan suka zo suna yoyo daga baya aka zo aka gyara ɗakunan suka yi mana kaɗan kuma aka ƙara gina wasu su duk an ta wannan muna sallah muna azumi duk azumi ni ɗaya na sha na ramadana akwai da gaba ɗaya suke wasu ma sun yi sitta shawwal yawa salloli da waye duk ba wanda ya hana mu ibada har kiristocinmu ana barin su tashi suna ɗan ibadansu na waƙe haka su ma ana barin su ba wanda aka yi musu gunamawa